ku je ku yi sulu ku yafe wa Lawan Turayum ba san kun yi zaman ba ma zaman sirri to za ku ga fishinmu mu 'yan ɗariƙu muna gaya wa gwamnatin jihar Kano sai mun nukurkusa ta sai mun kai wallahi sai mun yi zanga-zangar da sai an kori abba gida a gwamnan jihar Kano za ku mun ba su sati 2 idan ba su sako Sheikh Abdul Jabbar ba na rantse da girman Allah sai mun balla gidan yarin mun fito da Sheikh Abdul Jabbar za mu tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano muddin ba a sako Sheikh Abdul Jabbar nan da sati 2 ba mu 'yan ɗariƙa Muhammadawa za mu je mu fasa gidan yarin Kurmawa in duk jami'an tsaron Najeriya aka kawo wallahi sai mun fitar da Sheikh Abdul Jabbar 'yan iska mutanen banza. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana musulmai na faɗin duniya ina mana barka da yau mai magana Usman Aljabbari ina yau kowa fatan alkhairi. A wannan bidiyo da na sanya muku bidiyo ne wanda na yi shi jiya. Wanda za ku ga rigan jikina ga hulan kaina na bidiyon sai dai shi wannan bidiyon na sa mishi filta in kuka lura har saman rufin za ku ga gurin. Da farko dai ina aika saƙo zuwa ga shugaban 'yan sanda na Najeriya da shugaban DSS na Najeriya da kwantirola janar shugaban gidan kula da gidan yari na Najeriya da gwamnan jihar Kano da kuma shugaban ƙasa da kuma ministan tsaro. Dukansu ina aika musu wannan saƙo ne daga ni Usman Aljabbari. Farko wannan bidiyo ba cikakken shi ba ne, yanke shi aka yi amfani da iya gurin don a tada wata fitinar. Sannan abu na biyu, ina ba wa Mala Abdul Jabbari haƙuri. Duk duniya babu wanda nake ƙauna in ka cire Allah da manzan Allah da iyayena kamar Sheikh Abdul Jabbar. Na sani ina jin kunyar a ce yau ni na ɓata wa Sheikh Abdul Jabbar rai. Ba ruwana da duk wasu masoya da za su yi cece ku ce. A'a ni Sheikh Abdul Jabbar yau ya ji ban kyauta mishi ba. Wallahi wannan ba ƙaramin abu ne wanda yake tare min hankali ba. Ina ba wa Sheikh Abdul Jabbar haƙuri, wannan bidiyo na yi shi cikin fishi ne kuma datse min bidiyo aka yi, ba cikakken bidiyon da na yi ba kenan. Sannan kuma na janye kalamaina, ba maganar zanga-zangan da za mu yi, kullum maganar da Sheikh Abdul Jabbar yake gaya mana mu zanna lafiya, mu yi haƙuri, mu zama ɗalibai masu tarbiyya masu ilimi. Don an sami da tuntuɓen harshe karo ɗaya, bai kamata kuma a hukunta ni da wannan ba. A yi haƙuri, ina ba wa dukkan jami'an tsaron Najeriya haƙuri kuma na janye kalmata. Wannan kalman datse min aka yi kuma ina ba wa Sheikh Abdul Jabbar da iyalansa haƙuri ni Usman Aljabbari kuma insha Allahu irin wannan kalmar ba za ta ƙara kasantuwa ba. Duk da zaluncin da aka mana a gwamnatin Ganduje an zalunce mu, kun sani aƙida babu abu mai zafin aƙida. In mata ne sai ka sake wata, in kuɗi ne in suka ƙare sai ka nemi wani, abokin kasuwancinka in kuka saba sai ka samu wasu, amma aƙida shi ba abu ne wanda a rai ba a sake shi. Kun san da aƙida take da zafi. Duk da zaluncin da aka mana a tsohuwar gwamnatin Kano, malam bai ce mu ɗau mataki ba, hasilan ma an ce ya fito ya yi wa'azi. Dan jarida ya tambaye shi na BBC ya ce a'a gwamna ya hana shi mai bin doka ne, wanda inda ya ce zai yi wa'azin za mu zo gurin, to amma ya ce shi mai bin doka ne da oda. Don haka ina janye kalamaina, saƙona ya isa gurin dukkan jami'an tsaro. Mu ɗaliban ilimi ne, ɗaliban tarbiyya, kuskure ne cikin ɓacin rai. Kuma shi ɗan adam ajizi ne, duk wanda ba Allah ba ba manzan Allah ba zai iya kuskure. A yi haƙuri, wassalamu alaikum.